daga limamin komedi. Sha kallo lafiya. Ko muta da tarzoma bana naman sallah ai shine hafi sallah mutan Kaduna ai ba na wani kawo lafiya lau lafiya lau ya gida kawo lafiya lau ka lafiya masha Allah ya ayyuka ya iyalin lafiya lau sannu kawo yawwa sannu yawo lafiya na ganka haka da tsakar rana wallahi kawo dai dama dai kawo dama dai kawo dama dai me dama wani sirkinka ne kawo dama dai wallahi rancen kuɗi na zo ka bani kawo rancen kuɗi kuma kawo har nawa kawo 50,000 ma kawo za ta isa 50,000 kawo to ba zan bayar ba da za ka ce ba za ka bayar ba kuma kawo bayan alamu sun nuna ka ɗan yi niyyar bani kawo ka dai taimaka da Allah ba zan bayar ba bashi ne tun da na ganka na ji a jikina cewa kuɗi ka zo aro za ka sai ragon sallah you think say they wise to ba zan bayar ba har yanzu ina sane akwai cikon 355 da baka mun ba da na ara ma ba da ka sai ragon sallah ko kana tunanin na manta ne wai layyan nan dole ce sai ka yi tun da ba ka da halin yin ka haƙura mana ko tantabaru ne ka je ka siya mana kai layyar da su ba za a ba da aron kuɗin ba tashi gaban guri sha sorry yo inda ba ku da ƙarfin siyan ragon ka je ka siya ga kaji nan ga tantabaru nan kai ko kwaɗo ya halatta ka ci will you keep quiet alayya ba farilla ba ce nama kuma din nama ne a yi halatta a ci kwano ka ci kifi mana ko kwano ka tafi kogi za ka samu wayannan biyu na ci naman sallah yanzu ga